Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake sauraro ku a cikin wani sabon bidiyon. Mun fara kawo muku editing ne da app din nan mai suna Power Director. Kasancewar sun yi updating din shi, sun sanja mai komai gaskiya yawanci zai burge ku sosai gaskiya, saboda ga wanda suke aiki da wancan suka samu wannan za ji daɗin sosai. Kuma shi wannan app din daɗin shi mun yi kokari mun samu wanda bai da wuta max, sana kuma gurin saving nashi full HD ne, zai burge ku gaskiya sosai kwarai da. Yanzu kai tsaye mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda abin zai bada insha Allah. Yauwa to da yake da man kasancewar shi kan shafin ma kusan kala biyu ne. Wannan wanda suka update na yanzu shi kun gan shi ga yadda yake, za ku ga wanda suka san Power Director za ga logon shi ya bambanta da wancan. Yanzu bara mu open din shi ku gani, bara mu bude shi. Yau to kai tsaye bayan ya bude zai kaka wannan fuska ga nan guraren abinda zai nuna ma ga nan nayi project guda biyu kenan, ga nan wurin da wannan da wannan. To kai yanzu zaka zo ka je ka taba new project, ga nan guraren ka taba new project. In ka taba nan ga wuri na sa project, sai ka taba project name, sai ka taba ka rubuta sunan da zaka rubuta. Bara mu rubuta bara mu koyon editing. Okay, ya kula editing episode 1. To ga nan guraren sai ka zo ga nan na YouTube, in bidiyon YouTube ne zaka ga nan wannan a tsaye ne, ga wannan na Instagram, ga ma wani kala wanda yake shi YouTube. To mu da yake yanzu bidiyon YouTube ne mu taba wannan, bayan ka taba zai kaka wannan fuska wadda kuke gani, ga fuska nan kamar haka. Bara na yi ba ku ga ainihin to nan ga wanda suka saba aiki da editing ko kayan master ko shi fara rutu, nan wurin da zaka na ganin bidiyo ne. To yanzu idan muna so mu ɗauko bidiyo ga nan sai mu taɓa wannan alamar, to ga bidiyon wayar mu ne ya kawo, sai mu zaɓa, bara mu zaɓa wani bidiyo zai mu editing. Ga su nan kala sai ka zaɓi wanda zaka ɗauka na wayarka. Bara mu to ga nan wuraren za mu ɗauki to hanyar sauke bidiyo kala biyu ce, ga ne ka taɓa plus kun ga ya zo nan, za kuma ka iya danne shi ga nan gurin sai ka janyo shi sai ka aje nan, ga shi nan guraren ya zo. Bara mu ba sai mu cire wannan na ƙasa, bara mu cire alamar cire nan. To ga bidiyon mu nan, bara mu play nata ku gani yadda ta bada. To ga ta nan kamar yadda kuke gani. Yanzu bara mu taba ku ga irin abubuwan da ke gare ta. Muka taba sai mu taba wannan alamar pencil kenan ko abin rubutu ga nan guraren. To ga nan abin da zai nuna ma ga sunan ƙasa da yawa, abubuwa ne na amfani sosai da sosai. Ga nan farko in zaka yanka bidiyo, ga nan na biyu volume ne, wannan bangaren abin da ya shafi sound, mix audio, ga nan audio tools, ga nan filters, ga nan wannan shine adjustment. Duka kowane zamu biyo layi mu faɗa muku amfanin shi. Ga ABS nan, wannan bangaren motsi ne, in ka ɗauka bidiyo yana motsi. Ga skin mode, ga fit and fill, ga fan and zoom. Kowane duka zamu biyo one by one, kowane insha Allah ku biyo mu a cikin, inda kuna ba ma cikin wannan channel, kowane za ku san amfanin shi in Allah yadda. Yanzu ga nan wuraren wannan shine reverse, shi kuma ka juye bidiyo zuwa baya, reverse kenan. Yawa to bangaren abin da ya shafi kuma kamar yanzu ina so na aza text misali na rubutu akan wannan, to ya zo da text kala wanda za su burge ka sosai da sosai. Sai ka taɓa wancan alayi, bara na ba ku gani na taɓa, ga ta nan wannan ta uku kenan, sai ka taɓa. To ga text nan kala ga sannan ka zaɓa wanda kake so. To da yake ban yi downloading nasu ba, yana kunna data za su ce zan iya ɗauka, bara na kunna. Yawa to ga nan wuraren bara na zaɓi ɗaya ku gani. Za ka yi haɗa intro da wa'annan ma ba ma sai ka wani sha wahala ba, normal za ka yi haɗa intro da su. To bara na ɗauka wannan, to kamar da kuke gani ga nan ya sauka ƙasa. Bara na yi back na dawo. Yawa to bara na yi play ku ga yadda ya bada, ku lura da shi kun ga gane ya fito vintage premium quality pack. kuna gani. To za ka yi sanji wannan sunan na ciki, ka saka sunan channel ɗinka ko sunan wani abu haka makamancin haka dai. Yanzu bara na
taba na sanja sunan cikin wannan vintage da kuma premium quality pack din nan. Bara na taba na sanja shi ku ga yadda zai bada abu. Zai mata karfi ka taba wannan alama, to bayan ka taba wannan alama. To suna in kuka lura guda biyu ne, akwai vintage premium quality pack, to sai ka taba nan. Ga yanan na farko shine vintage, sai ka taba idan shi zaka sanja. To ga alamar biro nan sai ka taba idan nan. Ga nan sai mu goge, bara mu rubuta subscribe. To ga yanan guraren kun ga gani ya canza daga vintage zuwa subscribe. To na biyun kuma gana sai ka taba alama edit din again ga tunan wuraren, sai ka goge wannan premium quality pack din, sai ka rubuta abin da kake so a gurin. Zaka hada intro da shi, professional intro. Idan ka shiga ciki dai zaka ga suna da burgewa sosai gaskiya, zaka ji daɗin sosai wallahi. Kasance wa'ancan ba haka suke ba, wanda ke aiki da power director sun san su sosai da sosai. To ga nan kamar da kuke gani sun san su, wayanda ke aiki da power director kenan sun san wa'ancan ba haka suke ba. Nan bangaren fraud ne, sai kai da wadatar nasu. To da yake ni ban ma da network yanzu ba su bude. To ga nan kalo na rubutu bayani ba ku ga inda ya bada ga bidiyon ne. Kun ga irin shigo da wannan subscribe ANATARE TV Plus. Za ka tsara abin kai kyau sosai wallahi, zai burge ka sosai. Kasancewar wa'ancan ba ta da shi, kuma ba ma kowane abu bane na editing zaka same shi gaskiya irin wa'annan abubuwan. To shi wannan yazo da su sun fa kala 100 kala sai wanda ga yanzu kawai download na zaka wanda bai wuce, wani ma bai cin 1 MB, wani 2 MB haka dai bai ma cin 1 MB dukansu. To gana in zaka dauko bidiyo kuma ya ka taba wannan, irin ka dauko bidiyo ka sanja ajiya kasan wannan photo ga nan wurin. Bara mu dauko photo, ga wani photo nan wurin. Ga nan wurin mun ga muku alama wa plus din shine na sauko da abu. To kun ga yadda ya bada shi kuma wuta. Ga nan wuraren nan mana muku ne kawai practice haka kawai. Ga nan kun ga yadda ya bada. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel na ANATARE TV Plus domin samun wasu ilman na wannan app ne suna power director insha Allah, da ma wasu sauran app din da yawa gaskiya. Ku taimaka ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, see you next time.